su Hayrat da gajeren alƙalman rubutun Hausa. Ga wani labari da ake so a sanar muku, ga wani labari da ake so a nuna muku. Su Hayrat ɗaya tamkar da goma, soyayya ban. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da wasu sauraron mu. A yau muna tare da babban jarumin nan da ke taka rawar gani a fim su Hayrat. Assalamu alaikum jama'a. Da farko dai sunana Haruna da Haruna wanda aka fi sani da Abubakar Kano. So malam Abba, yanzu za ka yi kusa da takaitaccen tarihin ka? To, da farko dai an haife ni a garin Kano a taron local government Hotoro. Na fara primary school ina a Justice Nursery and Primary School da ke Hotoro. Na yi secondary school ina a Government Unity Secondary School Ringin. Daga nan na yi NCE a Jigawa State College of Education da ke garin Gumen. Wannan shine matakin karatuna. To a bangaren ko sana'a haka ko kasuwanci na ɗan yin harkar ture-turen fim da harkokin waya. Wanda rol kake ji a cikin fim Hayrat? To alhamdulillah, waɗanda nake ji a cikin Hayrat ina ɗaya daga cikin manyan jaruman da suke cikin wannan fim, saboda akwai jarumai guda uku daga kuma da ma'azzam da dini su ne suke neman auren ita su Hayrat. Ina ɗaya daga ciki don ni ne kuma na cikin shirin. Lokacin da aka baka wani rol da kaji? Gaskiya na ji kamar ba zan yi ba, saboda wannan shi ne fim na farko, babban fim da na taɓa yi a duniya. To amma da yake na haɗu da bakunan darakta da na samu rihadal ana waye in ba za ka iya ba ma za a tura ma abin da karfi saboda a cikin zuciyar ka ko da mun zo aikin abu dole sai ka yi shi, in za a yi sau ɗari ba kai ne ba sai ka yi shi. To alhamdulillah. To kawai yanzu fina-finai nawa ka fito? Gaskiya kamar yadda na ce, wannan shine fim ina na farko da na fara yi. wannan sa'adatun shine fim ina na farko da na fara yi tun da nake a duniya, wanda a baya ƙananan comedy da nake fim dai mai suna fim gaskiya wannan shine na farko da na fara shi. A cikin fim su Hayrat wani wata ne kuke ka? To a cikin fim din Hayrat kowane wuri kuma kowane sin gaskiya ya burge ni, amma wurin da ya burge ni a nawa bangaren lokacin da ita Hayrat muka haɗu a sto ta taka ni na mata faɗa. Da haka ba kya gani ne? Kina gani ina tsaye ya ga wata mace. Juriya karkatanka alƙalimu yana gani. Tauraruwa su Hayrat kin zama tawarka, kin kera mata kin zarta mata kin dara mata su Hayrat, mai kyau na sura mai kyau na hali kusa kusan su Hayrat. Za ka yi rami na mugunta, ka yi gajere karka afka, waɗansu sun bai wa duniya gaskiya har rawa masu kataka, duka haƙurin ka ba ka sanya juriya karkatanka alƙalin yana gani. Ana da waye har ina ta hargagi ina neman ta ma na shi lafiya ta wurin da yau wato a tulambula kasan ɗan sarauta da jin shi wani ne da za a ce yarinya ya wannan nan zai sayayya ta biya mu. Wannan yarinyar ta biya mu kuɗin sayayya. To na fito waje ina ta faman duba ya za a inganta maida mata da kuɗinta. To kai me? Mai mata da kuɗinta mana. Sai biya baya biya. Ko biya baya biya ai ni na wuce in je in sai a biya ni ya ta biya mu. Sai an maka 1-0. Ko ba zan biya ta kuɗinta ba ina son ga yarinyar
ita yar gidan waye da ni zan je sai ya so ta biya mu. to da ƙarshe ina ta neman ta a cikin gari sai muka haɗu a wani gidan mai. Na biyo ta har naga gidansu lokacin da muka je da abokina Elzax sai nake ce mata na zo ne in biya ki kuɗin ki. Ita kuma sai take ce sai ta ma kwarjini. Yawwa sai take cewa ita ba wai ta biya mun kuɗi bane don cin mutunci ko don tozarta ko don wani abu. Sai dai kawai ta biya mun kuɗi ne saboda kawai don Allah da kuma wannan takanin da ta yi ne faɗa da mai. Ba ki gane ni ba ko? Gaskiya ban gane ka ba. Kwanaki mun haɗu da ku a gidan mai har muka biyo ku muka zo muka ga ƙofar gidanku. To a lokacin har za mu shiga mu muku magana muka ce sai idan mun samu time kamar haka sai mu zo mu same ki mu yi magana. Za ki iya tuna fuskan nan? Gaskiya a'a ban tuna ba. To alhamdulillah. Akwai wata rana a gidan RDT store. Za ki iya tuna wanda har kika taka ma kafa at long last daga karshe ma har kika biya mai kuɗin siyayyan da ya yi? Okay, ayya Allah sarki na gane ka ya gida. Na zo ne in biya ki kuɗin ki saboda ni ma ina da kuɗi ba sai wata ta biya min ba. Ai ni ba na biya maka kuɗi ne da wata manufa ba. Na biya maka kuɗi ne kawai a takaice dai rabanka ne ya kama ba wai da nufin in ci maka mutunci ko dan baka da shi na biya maka ba. Abin da nake faɗa ma ke idan mutum ya yi abu ka fahimce da kyakkyawar manufa kana fushi kana faɗa kai an rena arzikinka an biya maka yanzu dai gashi ka da gare shi. Naji. To shikenan godiya miki. A'a wallahi ba komai. Mun gode Allah ya saka da alheri. Kai da gida. Madalla. Ƙara yin ba Gaskiya wannan wurin ya burge ni sosai a cikin wannan shiri. da fata da yawan kallon mu. To fatan da yawa masu kallon mu shine muna jin daɗi kuma muna godiya da irin bidiyon mu da suke a channel ɗinmu mai suna MSRAJ TV. A nan za a samu dukkanin shirye-shiryen mu da muke dorawa duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. A nan ne muka kawo karshen tattaunawa da muka yi da babban jarumi Abba wanda aka fi sanin sa da Fakari. Mala Abba wanda fatan alkai ya kan mutane game da wannan sauraron namu da suka yi. To ina mutane fatan alkhairi kuma ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi na daga mutane.